Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. A yau za mu ga rayuwar wani sahabi mai suna Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda ya kasance shugaba ne daga ƙasar Yaman, jarumi kuma mai kyawun fuska, har wasu suna masa lakani da Yusuf na wannan al'umma saboda kyansa. Ya kasance shugaban kabilarsa kuma jajirtaccen sahabi, masanin doki kuma daga cikin manyan jagororin rundunar musulmai a ƙasar Farisa. Jarir ya kasance daga kabilar Bajila da ke ƙasar Yemen. Ya karbi musulunci a shekara ta 8 bayan hijira, inda ya taho da kusan mutane 150 daga kabilarsa zuwa Madina suka karbi musulunci. Annabi ya maraba da shi kuma a kullum yana yaba wa halayensa. Jarir ya kasance masanin doki, an shaide shi da cewa bai taɓa faɗuwa ba daga doki, kuma bai karɓan abubuwa na musamman daga ganimar yaƙi. Duk da shi ma jagora ne, amma yakan ce ni ma ɗaya ne kawai daga cikinku. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jarir ya tsaya akan musulunci a lokacin yaƙin Ridda, kuma ya taimaka sosai wurin dakushe ƙarfin 'yan ta'adda da suka tada tarzoma a Yemen da kuma wasu yankunan. Babban gudunmayar sa ta kasance ne a lokacin yaƙunan musulmi a ƙasar Farisa a lokacin Sayyidina Umar. Jarir ya jagoranci kabilarsa na Bajila a yankin Iraq. Ya yi bajinta sosai a yaƙin Qadisiyya, inda mutanensa suka taimaki rundunar musulmi ƙwarai da gaske. Haka kuma a lokacin yaƙin Jalula a shekara ta 16 bayan hijira, bayan faɗuwar garin Ctesiphon, Jarir ya shugabanci ɓarin dama ta rundunar musulmi ƙarƙashin Hashim ibn Utba, inda suka fuskanci rundunar Farisa da suke harhaɗuwa suke haɗa kai. Musulmai sun kewaye garin Jalula na tsawon wata 7. Rundunar Jarir sun ba da gudunmawa sosai a hari na ƙarshe da musulmi suka kai, inda suka karya garkuwan Farisawa kuma suka samu nasara. Wannan yaƙin wasu suna masa lakani da Yarmouk na Farisa, saboda shi ne dalilin buɗe ƙasar Farisa kuma ya juya akalan yaƙi, wanda ya yi dalilin faɗuwar daular Farisa. Wannan taswira ce da ke nuna yaƙin Jalula da kuma yanda shirin musulmai suke. Daga baya Jarir ya karɓi matsayi na gudanarwa kuma ya yi rayuwa cikin tawali'u, kuma ya guji duk wata fitina da ta taso daga baya. Ya rasu a shekara ta 51 bayan hijira. Tabbas ya yi rayuwa mai kyau cike da halaye na gari da kuma imani da jagoranci cikin adalci. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke neman haskaka cikin zuciyarmu ta hanyar ibada, mu tuna da Jarir, jagora wanda kyawun fuskarsa ya daidai da kyawun zuciyarsa, kuma ya faɗa akan gaskiya da ƙwarewa ba tare da neman suna ba. Allah ya masa rahama, ya kuma ba mu tawali'u da jajircewa irin tashi. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.